Shugabanci a Democradiya. Al'ummar shiya ta ɗayan jihar Kaduna duka da ma ilahirin Najeriya baki ɗaya. Lale maraba, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin na Shugabanci a Democradiya, wanda ya kasance a yau shine fita ta 6. Shirin da manufarsa wayar da kan al'umma, ƙara musu haske akan shugabanci na turbar Democradiya, yaya ake yi, ya kuma ya kamata a yi. Sannan shirin fitila ne mai haskawa 'yan ƙasa madaidaiciyar hanya sambal wacce za su bi ta zuwa ga 'yanci ta hanyar gayyato gogaggun 'yan siyasa, masana da 'yan gwagwarmaya. Hakan nan su ma sauran al'umma suna da daman amayar da abin da ke ransu, musamman wanda yake ci musu tuwo a ƙwarya dangane da irin salon jagoranci ko wakilcin da ake musu. Dr. Nasir Aminu shi ke ɗaukar nauyin shirin. Umar Tongas, Mustapha Ibrahim Kaliya, Hassan da Husaini ke cewa sai a bi mu sau da ƙafa. To a yanzu me aka tsinta? Ba abin da za ka je ka saya a lokacin PDP in ka saye shi naira 1000, a yanzu sai ka saye shi naira 10,000. Ci gaba aka samu ko mene? To shirye-shirye na Congress ya to a jam'iyyar PDP mu a karamar hukumar Ikara mun riga mun shirya mu zaɓu mu guda 10. Yanzu ban san wata jiha arewa tafi jihar Kaduna shiga wannan hali domin jihar Kaduna yanzu tamfar babu gwamnati a jihar. A sa'ilin da demokradiyyar Najeriya ke cika shekaru 25 a kasar, sannan jamhuriya ta 4, da yawan al'ummar kasar suna ta tofa albarkacin bakin su ma ta yassara dangane da yaya shekarun suka kasance. Shin kwalliya ta maido da kuɗin sabulu? Shekarun zuma ne ga 'yan Najeriya ko ko maɗaci? Mafi yawan 'yan kasar dai faɗi suke cewa da farko tafiyar ta ɗauko daɗi. 'Yan kasar warɓar roman demokradiyya kawai suke yi, sun ji daɗin tuwo har ma suna ƙara miya tare da suɗe hannu. Amma da tafiya ta yi nisa sai waɗansu suka jajibo wasu sawarwarin rasa wannan walwala a Najeriya. Har ta kai ga wancan daɗin na bara 'yan Najeriya sun rasa shi, an bar su da tunanin bana babu daɗi. Warwararren zancen da wannan tsagi na 'yan Najeriya ke yi shine mulkin jam'iyyar PDP dai a da sun sha zuma, yanzu kuma suna shan maɗaci. Kace na ce kuce da hayya har yanzu dai ƙara zuba suke yi daga bakunan 'yan Najeriya, yayin da waɗansu ke ƙara jibjib suna zaman ta'ajibi cewa rayuwa ta yi tsauri. A yayin da zukatan da yawan 'yan Najeriya ke tumbatse da kewar mulkin jam'iyyar PDP tare da kuma sake-saken zuci ina ma PDP ta dawo. Shirin Shugabanci a Democradiya bai tsaya ba, ƙara zabura yayi da ci gaba da kunkungawa dukkanin ƙananan hukumomi da ke shiya ta ɗayan jihar Kaduna don ci gaba da jin yadda lamuran jam'iyyar PDP ke wakana, wani hali ake ciki, ina kuma aka dosa, sannan menene fatan jam'iyyar ga 'yan Najeriya. Shugaban jam'iyyar PDP na karamar hukumar Makarfi shirin shi ya fara yin tozali da shi, ga kuma yadda ya ce. Wanda zan tabbatar muku da shi shine a jam'iyyar PDP a karamar hukumar Makarfi ta shirya tsaf na yin wannan zaɓe na congresses da za a yi na mazabu. Na ƙananan hukumomi kuma ba za ta yi ba sai Allah ya kai mu sabuwar shekara watan 10, 5 ga watan 10, saboda an samu tsaiko da aka samu a congresses da aka samu na baya. Kuma na mai tabbatar muku da cewa jam'iyyar PDP a shirye take a yau domin tabbatar da wannan zaɓe da adalci, saboda ita jam'iyyar a yau a lokacin gama dan Makarfi kusan ita ce take tafiya, ba wata jam'iyya da za ta ce za ta iya karo da ita, wanda yake mutane sun fahimta sun san halin da suke ciki. A baya ma ba a shiga wannan wahala ba, mun yi buji-buji da APC a ballantana wasu jam'iyyu. Kuma ni abin da ke kalla ita jam'iyyar PDP shirin da ta yi na zaɓe na congresses na mazaɓu guda 10 za ta ba da alhakin zaɓe ne ga shugabannin jam'iyya a masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP na mazaɓu. Ba wani babba da yake a mazaɓar shi komai girman ka iya mazaɓar kaza kaza. Shugabannin jam'iyya su stakeholders na mazaɓu su ne za su yi producing ɗinsu, su fito mana da su kawo, su suka san matsalar mazaɓar su suka san mutanen da suke da mutunci suke da daraja, suka san matasan da suke da mutunci suke da daraja, suka san matan da suke da mutunci suke da daraja, su za su kawo mana. Kuma ina mai tabbatar maka duk abinda shugabannin nan na stakeholders na mazaɓu suka kawo wa jam'iyyar PDP ta lokacin gama za ta tabbatar Allah ya yarda. Me kuke son cimmawa nan da wani lokaci a jam'iyyar PDP? Abinda muke son mu cimmawa jam'iyyar PDP dama a jihar Kaduna ba wai zabe ne ba ma ci ba, muna cin zabe. Muka samu matsala a 2015, duk zaben da aka yi 2019 mun ci zaben mu na jihar Kaduna na gwamna. Secondly mun zo mun ci zaben mu na 2023 na gwamna. Ta nuna a zaben baya ana ganin mun ci zaben gwamna, mutane suna ganin ƙarya ne, abin bai bayyana ba. Amma a wannan zaɓe da aka yi 2023 ta nuna tun daga zaben da aka yi na 'yan majalisun tarayya mun ci sanatoci guda 3 na jihar Kaduna, sannan kuma muna da reps, mun ci reps guda 10 a jihar Kaduna, duk da cewa an samu matsala a shari'a mun samu misin ɗin guda 2.
to wannan wani abu ne wanda yake ina mai tabbatar maka haɗin kan da ba a samu a jam'iyyar PDP a baya ba yanzu an samu wannan haɗin kan gida da waje, ina mai tabbatar maka za mu yi abubuwan mu cikin kwanciyar hankali. Kuma ita jam'iyyar PDP a yanzu a shirye take, ko da gobe za mu taka zaɓe da APC, ina mai tabbatar maka za mu musu kayan da ba a taɓa musu irin shi ba in Allah ya so yarda. Dalili ko akwai hujjoji da yawa, mutane muna ta gaya musu, muna kamfen mun gaya musu gaskiyar lamarin da ƙasar nan take ciki da halin da ƙasar nan take ciki. Jam'iyyar PDP ita ce jam'iyyar talaka, ita ce take kallon na ƙasa da ita ta tsaya ta taimake shi, kuma gashi kullum ƙara faɗa muke abinda muka yi shi bara ba shi za mu yi bana ba, abinda muka shi watan jiya ba shi za mu tsinta ba. Kullum talaka faɗa yake cikin bala'i kuma ba a tausayin sa. Ba a taɓa samun jam'iyyar da zo ta anshi mulki da fashi da makami irin jam'iyyar APC ba, kuma talaka suka bata ƙuri'a suka raina abin da PDP take yi shekara 16. To a yanzu me aka tsinta? Ba abin da zaka je ka saya a lokacin PDP in ka saye shi naira 1000, a yanzu sai ka saye shi naira 10,000. Ci gaba aka samu ko mene? In kada kalla yanzu a yau Laraba a Makarfi LGA abin da ake sayar da buhun masara abin da ake sayar da ta naira 80,000, 79,000. To don Allah don annabi talaka ina zai shiga? Abin da talaka yake nema shine abin da zai ci yanzu shine zan mai bala'i. Jam'iyyar PDP ita ce kadai ta tsaya da ta saita, kuma kowanne irin mulki da kake gani akwai tsarin mulki. Jam'iyyar PDP tsarin ta shine ta sauƙaƙawa talakawan ƙasa da mutanen ƙasa. Yanzu ba dan PDP, ba dan APC, ba dan Abga, ba dan Lebo, abin da zai ci yanzu shine zan mai bala'i. Mu gwara ma mu mun gode wa Allah, muna da 'yan majalisun tarayya. Polisan zan kawo maka misali, Honorable Umar Shehu Ajilo dan majalisar tarayya mai wakiltar Kudan da Makarfi, na tabbatar a yau ba wanda suke jin tsoro in ba shi ba. Mutum ne wanda yake a kullun duk abin da zai samu shine ya za a taimaki na ƙasa. Kuma mu shugabanni ba ma tunanin me za mu samu, mu abin da muke so a riko ƙasa, a taimaki na ƙasa, a nuna cewa jam'iyyar PDP take tausayi. Shi yana tausayin ya kawo a ba talaka, mu kuma mun yadda mun gamsu mu haƙura da abin da za mu samu mu ba talaka. Jam'iyyar PDP kenan. Alhaji Yusuf Gazar kenan, shugaban jam'iyyar PDP na karamar hukumar Makarfi, ya yi niƙa sannan ya tishi kan yadda jam'iyyar PDP ke tafiya, inda ya ce jam'iyyar tana tafiya cikin nasara, tare da jaddada cewa suna fata za su dawo da 'yan Najeriya rayuwarsu ta da in Allah ya so. A dade ana yi aka ce sai gaskiya. Shirin ya sake yada zango a karamar hukumar Ikara, inda anan ma shugaban jam'iyyar PDP na karamar hukumar ya marabci tawagar wannan shiri. Sannan ya fara karantowa tiryan yadda jam'iyyar PDP ke shiri da ƙara ɗamara na zaben cikin gida da dai sauran batutuwa dangogin abin da ya shafi jam'iyyar PDP a karamar hukumar. Shirye-shirye na Congress ya to a jam'iyyar PDP a kasar Afirka. Mu a karamar hukumar Ikara mun riga mun shirya mu zaɓen mu guda 10. Allah ya so ya da mu yi cikin kwanciyar hankali da lumana. Kullum muna alfahari da al'ummar karamar hukumar Ikara, mutane ne masu biyayya, masu yadda da shugabanci, wadda a ƙananan hukumomi 23 da ke jihar Kaduna, karamar hukumar Ikara tana gaba wajen haɗin kai da goyon baya da duk abubuwan da aka zo da shi wanda zai kawo ci gaba a mataki iri daban-daban na karamar hukumar Ikara. So jam'iyyar PDP an yi shugabancin nan a baya, an ga irin walwala da abubuwa na arziki da aka yi, yanzu kuma kowa ya san halin da ake ciki, mutane suna neman ya za su ci abinci ya gagara. To da haka ni ina ganin Allah ya kai mu nan shekara ta 2027 in Allah ya so yarda jam'iyyar PDP za ta kamshin dan goma a duk wani mataki da ke kowace irin kujera in Allah ya so yarda faɗin Najeriya. Sakona ga 'yan jam'iyyar PDP a karamar hukumar jihar Kaduna da kasa baki daya, wannan Congress da zamu yi in Allah ya so yarda zamu yi cikin adalci, zamu yi wa kowa adalci. Ita jam'iyya daga Congress sai ake gyara ta, daga nan ake samu aka san haka. To jam'iyyar PDP kuma kamar yadda muka sani a kowane mutane ne masu adalci. Ina da yakini na tabbatar da za a yi ma kowa adalci domin a yi Congress nan lafiya lau, a tafi da kowa idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe kowa ya zo ya kawo irin gudunmawar da zai bada domin har mu kai ga waɗannan kujeru da ke gaban mu in Allah ya yarda. Yayin da yake warware zance warware kenan Alhaji Idris Mai-Taki Ikara, shugaban jam'iyyar PDP na karamar hukumar, baya ga shirye-shirye da jam'iyyar PDP ke yi, ya ce kuma suna fatan shekara ta 2027 in Allah ya so jam'iyyar PDP za ta sake dawa kan karaga, sannan ta ceto 'yan Najeriya daga hannun 'yan hamburin hayam a cewarsa. Shirin bai jiyo ba ya zarce karamar hukumar Lere. Shugaban jam'iyyar PDP na Leren ya shaida cewa tuni shiri ya riga ya yi nisa na gudanar da zaben cikin gida, kuma yana tafiya cikin nasara lami lafiya. Ba da halin da muke ciki wanda a yau kusan ina jin ya rage saura kwana 29 a gabatar da zaɓuɓɓuka na watan Congress zaɓe na cikin gida na shugabannin jam'iyya na matakin ward. Mu a karamar hukumar Lere gaskiya shiri ya yi nisa na tabbatar da cewa an yi wannan zaɓuɓɓuka lafiya.
kuma an gama lafiya kuma an ba kowane ɗan jam'iyyar PDP a wannan karamar hukuma musamman a mataki na mazaɓu dama a wanda suke da sha'awa kasancewa shugabanni a wannan jam'iyya a ba su dama su fito su ma su gwada ƙwarfinsu na neman wannan shugabanci. Amma abin da muke kira da duka waɗanda suke da wannan bukata sani bukata ce ta cikin gida, domin duk wanda yake neman wannan shugabanci muna fata wanda ya mai da hankali ne akan neman jam'iyyar PDP ta samu nasara a zaɓuɓɓuka na gaba kuma a samu zaman lafiya da daidaito a jam'iyyar. Yanzu dai ga ɗan Najeriya ya gwada ya gani, domin a baya jam'iyyar PDP ta yi shugabancin nan wanda daɗi ya sa kasan ɗan adam idan ya miƙe kafa har aka kai wani lokaci da ake ganin jam'iyyar PDP har ma ana kiranta da wasu sunaye wanda kuma yanzu al'ummar Najeriya sun gani waɗanda yanzu da ɗan adam ana komawa baya. Na san an kasa 'yan ƙasar nan a cikin 100 kai 95 za su ce gara a koma da mu inda aka ɗauko mu a baya kenan a lokacin shugabancin jam'iyyar PDP, wanda yanzu duk abubuwa da mutane shaida ne sun ga abubuwan da ya tabbare abubuwan da ƙasa ta koma ciki, wanda duk wani abu na hawula idan an jefa mu a ciki, wanda yanzu mafi yawa jama'a al'umma magidanta wallahi suna tafa ne hankalin su baya jikin su saboda halin da aka jefa mu na kuncin rayuwa, wanda mu yanzu a musamman in ka kalli jihar Kaduna halin da muke ciki sai bambanta da kowace jiha a Najeriya. Me kake nufi da haka? Abin da nake nufi idan ka kalli mu al'ummar jihar Kaduna sai ya zama ma mu bambanta bayan masifa na kasa da ake ciki, halin da muke ciki sai aka zo kuma a jihar mu yanzu ban san wata jiha arewa tafi jihar Kaduna shiga wannan hali, domin jihar Kaduna yanzu tamfar babu gwamnati a jihar, kuma wannan abu ya faru ne bisa asalin zalunci da aka yi, domin daman yanzu a kasan nan ma hakki naka ne aka kare da shi bare hakkin wasu al'umma. Kowa ya san a jihar Kaduna jam'iyyar PDP ta ci zabe, al'ummar jihar Kaduna jam'iyyar PDP suka zaba, amma bisa wasu dalilai aka jefa jihar a ciki, wanda kuma wannan dalili yasa yau muka tsinci kan halin da muke, wanda ni a nan ina godiya kwarai ga shi wanda ya mana takarar gwamna a wannan jiha, wanda wannan haƙƙi namu bai bar shi ba sai da aka kai har mataki na Supreme Court wato kotun Allah isa, wanda kuma yi Allah isan ko muna ganin aikin Allah isan yanzu, domin shi yasa kusan jihar Kaduna ta zama yanzu a yanzu ita ne koma baya kusan arewa a dai kan harkokin gwamnati, domin tamfar babu gwamnati a jihar Kaduna. Domin yanzu muka yi magana za a ce da shugabanci ne, amma kowa ya sani alhamdulillah mun fa mun yi ne an gani, wanda yanzu duk wani abu da za a kawo na ci gaba wanne ne ba jam'iyyar PDP ta kawo shi ba. Yanzu fa mun kai a jihar Kaduna babu wani wuri da PDP ta abubuwa da ta samar wanda yanzu wannan jam'iyya da APC da ta zo bata saida shi ba, wanda an kai mu yanzu a karamar hukumar Lere daga gidan hakimai hatta get hanya na wucewa veterinary kai duk wani abu hatta gine-gine da karamar hukuma ta yi wallahi ba abin da yanzu ba a saida shi ba, wanda nan gaba muna kallon ina ne makoman 'ya'yanmu idan a gwamnati tana barin fili. Yau ga samu da Saddauna Allah ji kansa ya dauki fili ne tun daga Samaru ya ce a ɗiba Hammara a jami'a, wanda yanzu ana ta kallon ana ta gine-gine a sauran, dole a bari zabi a bar wasu abubuwa na gwamnati wa al'umma, domin al'umman nan kullum karuwa muke kullum dadewa muke, amma wannan gwamnati duk abin da ka sani na gwamnatin ɗauka take sayarwa. Yanzu yi magana yanzu kama a karamar hukumar Lere ba ni tunanin wani abu zai zo na ci gaba yanzu in muna da filin da za a aje shi ko ina an saida shi. Muhammad Lawal Aliyu kenan shugaban jam'iyyar PDP na karamar hukumar Lere da ya ce sun fa kintsatsaf don yin wannan zaben na jam'iyyar PDP. Za a ba wa kowa haƙƙinsa, sannan ya cakulkuli ga jam'iyyar APC mai mulki da aka je yana mai cewa tsananin da ta jefa 'yan Najeriya na jihar Kaduna ya fi na ko'ina yawa, domin ma kamar ma a ce ba gwamna a jihar Kaduna. Masu iya magana da yana cewa mai rabon ganin baɗi zai ganta ko ana mazuru ana shaho. To amma ko sauya taken ƙasa da gwamnatin Asuwaju Bola Ahmad Tinubu ta yi zai kawo ma 'yan Najeriya wata fa'ida ko sauƙin rayuwa? Misali, ya yi maganin matsalar tsaro wanda ya haɗa da masu garkuwa da mutane don biɗar kuɗin fansa. Maharan daji masu ɗaukar rayuka babu ji babu gani. Ƙungiyar Boko Haram da kuma ƙungiyar Iswa. Rikicin manoma da makiyaya ko sauya taken ƙasar zai yi wa 'yan Najeriya maganin ƙuncin rayuwa, talauci da kuma yunwa. Farashin masara ya sauka. Farashin shinkafa, tumatir, kalanzir da man fetur. Kiwon lafiya ya inganta, ilimi da ababen more rayuwa. Koko yin hakan zai saka wutar lantarki ta inganta. Wannan tambayar wasu 'yan Najeriya ne ke yin ta. Sannan sun yi kasake, suna sake kasa kunne, sun yi zaman zuru mazurum, sun yi jungum jangon suna jira su ji amsa daga bakin mahukunta. A nan shirin
zai daddage ya dasa aya abinda aka samu ala amfana. Dimbin godiya ga masu sauraro a madadin waɗanda suka jajirce suka yi hidima don ganin cewa shirin ya kankama kuma tawagar shirya wannan shiri a tsanake Yahaya Rayyan Jungul, Suleiman Abdulsalam, Ismail Isa Malami, Abdullahi Muhammad Tongas, Mr. Slob, madaukin nauyin shirin Dr. Nasir Aminu Umar Tongas da ke taka rawar shiryawa, kana mu gabatar da abokin aiki na Mustapha Ibrahim Kaliya. Hassan da Husaini ke cewa sai mun haɗu a wani shiri na gaba.